wato kawo abba shi ma ya zo ya raba famai wa matan wanda aka saka musu 100,000 da cewa za a ba su wannan jari, kuma ana ganin cewa kamar hakan ba za ta kasance ba, kasancewar wai yadda kuka fito kuna neman ƙuri'un al'umma saboda wato samu ƙuri'un nasu kamar yadda suke faɗa. Ra'ayi duk wanda yake Kano ko yake Najeriya ko san mai kwankwasi ya san ba yaudara. Ai ba ma yaudara. Duk abin da muka zo abin da yake zuciyarmu shi za mu faɗa. Niyyar wannan gwamnati mai shigowa shi ne ta cika wannan alkawari. Kuma ni na tabbata za su yi baki iyawarsu duk da wannan masifa da aka riga aka bari. Mutanen Kano suna gani dai wannan beraye, akwai wani ma wanda nake gani na magana ina cewa har kifin gidan gwamnati da aka tattara, duk iya jin Hausa na sai da wata Hausa na wani kifi da ban taba jin ko ku sun bone ko ne wayan dauka ana diba ana tafiya. Kisa abu duniya baya kula. Mutanen nan labule ne, kujeru ne, kafet ne, ko ina ne, rushe gidaje, kuma duka abubuwa ne wanda ake yi na yi wa kai kawai su kansu suke. Saboda haka ni dai abin da na sani, gwamnati tun da lokacin da za a yi wannan an gaya min na san za a yi da wannan, na san an yi wannan fom abin da suka faɗa haka ne, kuma shi ne niyyar gwamnatin jihar Kano mai shigowa, kuma mu taya ta da addu'a Allah ya ba ta dama. Duk da wannan masifu da aka zuba jihar Kano a cikin shekara 8 ɗin nan, muna addu'a Allah ya ba su dama su yi wannan ba ma wannan ba, duk abin da suka rubuta za su yi wa al'umma. Amma ina da tabbata miki cewa wannan gwamnati dina za ta yi ta tabbatar da cewa ta sun taimaka a mata, saboda mu mun san muna jin labari lokacin zaɓe mata da yawa an tafi aje a ba su atamfa, a ba su taliya, a ba su kuɗi, duka sun yi, sun ce yayansu suke so su yi karatu, so suke su je su haihu kyauta a asibiti, so suke yi a yi kaza, so suke a daina shan kwaya, so suke a samu aiki ne. Duk mun ji wannan labarin, kuma ma babban ji shine mun ga ƙuri'a sama da miliyan guda, miliyan da 19,000 da ƙuri'a. Anan nake tara PDP nasara a murna, na ga ta sami ƙuri'a 15,000 a gwamna, wanda kuma ina ganin sun yi ƙoƙari da aka sami wannan manya-manyan gurgu a wannan shari'a. Kwanakin baya an rahotanni sun tabbatar da cewa an yi wata ganawa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Paris. Bayan ganin kuma an hangi yadda aka ganta a jihar Neja da ma jihar Kaduna, inda ake shirye-shiryen ko ce dab da ne kamar ke, wanda wasu ke zargin cewa wai akwai wata alaƙa ko akwai wani shiri tsakaninka da jam'iyyar APC a mataki na ƙasa. An da wata alaƙa, ana daga nan Kano za a gani ko tunda da yanzu siyasa ko ina an yi nan Kano shi ma tafi zafi. Ni ba da wata alaƙa da APC, amma abinda na gane a irin wannan zamani, ka san ko ba shekara ko ga shekara 1000 a duniya, wanka shekaru ba mamaki ka koyi wannan abinda na gane yanzu din nan shine dan adam yayi kokari ya kasance yana inda yake da daraja ko inda ake ganin sa da daraja. Na yi PDP ba a ganin mu da daraja, na bar APC PDP mun shiga APC muna neman daraja, ba a ɗauke mu da daraja. 2011 kuna kare hajjo na ta yi mulkin sai gabaki daya ma sai da bai ba Rabi Kwankwaso ko wani wanda yake son Rabi Kwankwaso. Ministoci biyu aka bayar a jihar Kano, ma'aikata ga su nan mai ba gwamnan firazan shawara masu waye cire rigati waye sai da gansu kur. Haka muka bari muka zo muka shiga APC. Duk abin da muka yi gwamnatin APC mu muka zo muka ga gwamnatin Buhari CPC ta sai na ake ci wani zaben kasa. Su Bola Tinubu da ka faɗa su sun sai na ake ci da yan jama'iyyar su can a makala a Lagos kusa da ruwa. Ai ba su sani ba. Mu biyar din nan mu muka zo muka koya musu, muka nuna musu yadda ake zaɓe na ƙasa, muka haɗa su da ƙasashen duniya, muka haɗa su da 'yan kuɗaɗe yadda muka san masu su muka nuna musu hikima, muka matse shugaba. Ka ci da fa Jonathan da izo garin nan, Allah kaɗai san duk tallansa da lacca ɗinsa akan Kwankwaso yake ta faɗa, ya ma ruɗe ga baki ɗaya.